Gasele gasele. fama na Madina. To sele bayan daukan dogon lokaci da aka yi aka ji ka shuru sakamakon ni na san abin da ya faru amma sauran mutanen da suke ba kowa ya san me yake faruwa ba. Mahaifinka ne bai da lafiya da su ba amma zai faɗa waka a bakin mai ita ya ta fi daɗi. Eto kun ji na shi ya haƙuri masu kallo na kuma masu sauraron waƙoƙi na. Abin da ya faru inda ya jinya dai na mahaifina ne so da bai da lafiya amma daga baya ciwo da ya warke amma ba wanda zai milke ba wanda ya warke gaba ɗaya ba ma'ana rai ya halin shi. Allahu akbar Allah sarki da watan azumi mun ji Allah ya yi ma babanka rasuwa a cikin watan azumi kuma ranar juma'a kaga wali ya samu rabo kaga rabo wallahi sosai a goman karshe na azumi ko karshe na watan kwarai da gaske na zo ta'aziya na zo gaskiya ne ka hada da ni kuma bayan nan mun haɗu sosai ka san sai dai akwai kuma bayan nan kuma goben Allah ya kai mu zai 40 gobe din nan dai gobe wannan insha Allah to Allah ya ji kan shi kai haske kabarin sa to gashi dai yanzu in aka yi 40 aka yi hidima aka yi sadaka aka komai da komai za ka dawo industry ne ko dai an dan dawo da karfi na wannan dawo to karfi na da dawo yanzu dai sai ne ka zaka farfado da vibes akwai ayyuka da na gama kana da su lokacin kafin a rasuwan da kuma azumi da sauran sai ka dakata tun lokacin aka ji ka shiru bayan mun tafi wani show da kai an yi abubuwa kan yi ka damu gari ka mun haɗu da ni da kai da su Ado Gwanja da su mai gida na Zibi Asnanik har muka alƙawarin collaboration show din Metadon kwarai wanda muka a Kaduna to kaga akwai alƙawarin ma bas daga shi mai gida na Zibi Asnanik wanda ya yi mana wanda ya mana za mu yi waka da mu da shi to Allah ya sa ya gani in mun yi posting a Instagram ya cika mana alƙawarin mu ya za mu posta kuma mai tagin din shi bas din da ya ce zai sa mana kwarai da gaske to yanzu Allah ya sa ya cika alƙawarin shi kuma da zai ma cika ai ba garin mutum bai maganin banza zai cika so insha Allah dai sai ne ya dawo jama'a sai ne ya dawo kuma akwai alkhairai da kuma abubuwa masu kyau wanda za su faru ga kuma zabe ya zo za a yi siyasa ko sai dai to duk wanda ne mu dai ya kace mu bi shi da waka ne kawai amma ai ba kuwa bari mun tsaya mun zabi shugaba na garba kudi ma ne kadai gasele fama na Madina. To sele bayan daukan dogon lokaci da aka yi aka ji ka shuru sakamakon ni na san abin da ya faru amma sauran mutanen da suke ba kowa ya san me yake faruwa ba. Mahaifinka ne bai da lafiya da su ba amma zai faɗa waka a bakin mai ita ya ta fi daɗi. Eto kun ji na shi ya haƙuri masu kallo na kuma masu sauraron waƙoƙi na. Abin da ya faru inda ya jinya dai na mahaifina ne so da bai da lafiya amma daga baya ciwo da ya warke amma ba wanda zai milke ba wanda ya warke gaba ɗaya ba ma'ana rai ya halin shi. Allahu akbar Allah sarki da watan azumi mun ji Allah ya yi ma babanka rasuwa a cikin watan azumi kuma ranar juma'a kaga wali ya samu rabo kaga rabo wallahi sosai a goman karshe na azumi ko karshe na watan kwarai da gaske na zo ta'aziya na zo gaskiya ne ka hada da ni kuma bayan nan mun haɗu ka san sai dai akwai kuma bayan nan kuma goben Allah ya kai mu zai 40 gobe din nan dai gobe wannan insha Allah to Allah ya ji kan shi kai haske kabarin sa to gashi dai yanzu in aka yi 40 aka yi hidima aka yi sadaka aka komai da komai za ka dawo industry ne ko dai an dan dawo da karfi na wannan dawo to karfi na dawo yanzu dai sai ne ka zaka farfado da vibes akwai ayyuka da na gama kana da su lokacin kafin a rasuwan da kuma azumi da sauran sai ka dakata tun lokacin aka ji ka shuru bayan mun tafi wani show da kai an yi abubuwa kan yi ka damu gari ka mun haɗu da ni da kai da su Ado Gwanja da su mai gida na Zibi Asnanik har muka alƙawarin collaboration show din Metadon kwarai wanda muka a Kaduna to kaga akwai alƙawarin ma bas daga shi mai gida na Zibi Asnanik wanda ya yi mana wanda ya mana za mu yi waka da mu da shi to Allah ya sa ya gani in mun yi posting a Instagram ya cika mana alƙawarin mu ya za mu posta kuma mai tagin din shi bas din da ya ce zai sa mana kwarai da gaske to yanzu Allah ya sa ya cika alƙawarin shi kuma da zai ma cika ai ba garin mutum bai maganin banza zai cika so insha Allah dai sai ne ya dawo jama'a sai ne ya dawo kuma akwai alkhairai da kuma abubuwa masu kyau wanda za su faru ga kuma zabe ya zo za a yi siyasa ko sai dai
duk wanda zai zo mu dai ya ka cin ubi shi da waka ne kawai. Amma ai ba kuwa ba mun tsaya mun zaɓi shugaba na garba kuɗi ma ne kaɗai.